أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. My own job is to deliver word of thanks. So I'm going to be very brief and precise to the point. Your Excellency, the Governor of the people, the Governor of Kaduna State, Senator Dr. Malam Wasani, I would like to first of all thank and express our gratitude to Almighty Allah for giving us this opportunity to be here, to witness this momentous occasion. This gathering wouldn't have been possible without the support and understanding of His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State. Your Excellency, we thank you immensely. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly. He knows your aim, and Allah Almighty knows the objective you have. May Allah reward you. I would like also to take this opportunity to thank His Excellency Alhaji Dr. the Special Assistant to His Excellency the President of the Federal Republic of Nigeria, Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Ladies and gentlemen, as somebody mentioned here, if you are looking for, you don't know who is Abiola of these days, it is His Excellency Alhaji Ibrahim Masari. He is the pillar, the light that illuminates and make this gathering possible. Your Excellency, ranka dare mun gode Allah Ubangiji ya saka ma da alheri, Allah Ubangiji ya ƙara ma lafiya ka ci gaba da wayannan taimako da kake yi. Wannan taro shine bayan ya amince ya zama shine chairman na wannan taro, bayan ya amince zai zo yana kasashen waje ya ba da rana kuma Allah ya kawo shi, sannan shi ne ya fara ba mu gudunmawa mai tsoka wanda har ya sa muka samu ƙarfin gwiwa na shirya wannan taro. Shi ne kuma yadda suke da shi mai girma gwamna, yawa mai girma gwamna magana, mai girma gwamna ya amince ya wannan. Don haka ranka da we owe you. Babanmu mai jagorantar wannan aiki, mai martaba sarkin Katsina, wanda kafin a soma wannan taro an same shi ya ba da shawara, ya ce mana shawara yake fara. Muka ce a magana ranka da shawara ba shawara bane, umarni ne. Babanmu ne mai kishin arewa, mai kishin addinin musulunci, mai kishi kuma na wannan aiki. Shi ya ba mu umarni ya ce mu dawo da wannan taro a nan Kaduna. Za mu zo mu samu shi mai girma gwamnanmu, mutum haziki mai taimakawa, kuma muka bi shawaran uba aka dawo da wannan taro a Kaduna. Bayan dan yi nisa da shirye-shirye kaɗan wanda za mu yi dama a Abuja. Ya ce arewa ita ce cibiya, kuma Kaduna ita ce headquarter arewa. Don haka mu dawo da wannan taro nan, kuma muka dawo da shi, kuma muna godiya, mun gode wa Allah da ya ba mu basira wannan kuma ya taimaka. Haka shi chairman na wannan kungiya, shi ma kafin a yi wannan taro, shi mai martaba sarkin Kano, mun je wajen shi sawu ya kai sawu uku
ya ba mu shawarwari, ya taimaka mana har aka zo aka wannan taro. Muna gode mishi. Babban godiya za mu yi ga membobin wannan kungiya wanda ga cincirin su kowa yana ganin su. Wannan kaɗan ne kawai daga cikin wanda ake da shi, kamar yadda sakataren janar ya faɗa, membobin mu sun kai miliyan 20 waɗanda suke sa uniform da waɗanda ba sa sa uniform. Don haka muna gode musu da gudunmawa da suke bayarwa domin ci gaban wannan kungiya. Muna gode ma kwamitoci da aka kafa, muna gode wa sauran sarakuna, ga chairman na Kaduna State mai mataba sarkin Lere, akwai kuma wakilin sarkin Damagaram shi ma yana nan, da sauran sarakuna da sauran manya waye da suka zo. Muna gode wa kowa da kowa, muna fata Allah ubangiji yadda muka zo kowa zai koma kuma gida lami lafiya. Abun da aka bayar, abun da aka taimaka, wanda aka fana da wanda ba fana ba, Allah ubangiji shine zai biya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sorry. Akwai kowane tafiya akwai wanda ake cewa the man behind the mask. Akwai babban senator mu anan, Senator Abubakar Ahmad Muhallaidi. Shi ne ya fara haska toci har aka zo ga wannan tafiya. Mutum ne wanda yake a lot of thanks. Allah ubangiji ya saka mishi. Sorry for this interruption. Thank you.